Tsaya, kai ɗan Nijar ne? To wannan bidiyo naka ne. Tsaya ka saurara ka ba mu ra'ayinka ko fahimtarka. Shugaban ƙungiyar Jigon Hausa a Nijar ya zo da wata shawara ko wadda ya ba gwamnati. Amma dai mu tsaya mu saurare shi, kowa ya ba da ra'ayin shi a matsayin shi na ɗan ƙasa. Me kuke kallon wanga shawara don tuni ta fara kawo cece-kuce tsakanin wasu 'yan ƙasa? Mu saurara tare da ku. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau muna 11 ga watan uku shekara 2004 shekara 2026. Ina son in dan bidiyon nan zuwa ga ministan cikin gida da shugaban ƙasa da firaminista da kuma deje wanda muke kira Alhaji Ayuba, waɗanda ya zan su ne rankon sabo a ministan cikin gida. Mu ce da minista abinda muke gani tunda Allah ya kawo lokacin da za a sake karti, muna so mu ba da shawara a matsayina na president na Jigon Hausa. Ina bukatan kamar shawara ce gata, ya kamata a ce an yi tsari bisa yin karti din nan, saboda kada an kasa komi na ɗan adam na cikin ka'idodin ya cika an ka rubuta mai Nigeria, to ya kamata a rubuta sunan kabilan mutum, saboda in bahaushe na a rubuta a karshen shi bahaushe na, in bazawar mina a rubuta bazawar mina, da dai sauran kabilunmu bisa karti. Me yasa muke son a yi wannan amfani? Saboda duniyar da muke duniyar laihi ce, kasashen waje in an kai laihi sai a ce Nigeria. To kenan in ya kasance an ka rubuta kabila, amfanin waɗannan ƙungiyoyi da muke sanyawa kenan in an ga kabila, misali sai a ga kabilar da nake jagora ta Hausa ce gayan abin da ga bata ma ƙasa suna, to gabanin a ɗauki hukunci za a samu rankon sabo waɗannan kabila sai a gaya musu, su kuma su dinga wayar da hankalin kabilunsu wannan abu da suka yi. Misali yanzu kun ga an gwada wani imaji daga ƙasar Ghana, sai an ka ce ƙyan Nijar ne, babu wata hujja rubuta ta tabbata ƙyan Nijar na, daidai an ji sun yi Hausa, to Nijar ba Nijar da aka Hausa ba. To amma bisa karti in an ka rubuta sunan kabila, kenan in an ka sa enquete an ka an ka ga masu yin wannan ɗabi'o'i Hausawa da misali, kenan sai a faɗa ma ƙungiyoyin Hausawa sai su ja hankalin wannan kabila su ce abinda kuka yi na ɓata sunan ƙasa ku bari ko a ɗauki mataki. Muna roƙo ga shugaban ƙasa tun ba a soma aiki da wannan kartin na zamani, kadan an ka rubuta komi na ƙa'idodin kartin, wurin da ake sa Nigerian nan in an sa Nigerian to sai a sa kabilan mutum, kenan an san cikin wane ne ya yi wannan laihi. Misali in mutum ya zo ko da laihi ya yi an ka ji ya magana Hausa, an ka dibi kartin shi sai an ka ga a'a ai ba bahaushe ba ne, to sai a ce maka kai me yasa kaga zauka kana daukan halusa kai. In an ka samu mutum ya yi zabarmanci sai an ka diba an ka ga a bisa kartin shi ai ba zabar me bane, dole za a yi mishi magana da sauransu. Muna roƙo ga shugaban ƙasa tun ba a fara tahiya an kai nisa ba, ya kamata a yi gyara. Ga matsayina na shugaban Jigon Hausa na ƙasar Nijar, ina roƙo ai ƙoƙarin a sa halussan mutane bisa karti ɗinsu, ko da na a jarraba a gani zai rage muna aikata laihi da kuma sanin waɗanda sun kai laihi. Ina fatan wannan sako Allah ya sa kai ga shi ministan cikin gida, na san suna kallon